ganin manzon Allah a mafarki a ce an gan shi a fili, shin wayya abin yake, da gaske ne wayya ya al'amarin yake, matsayi ne ake kaiwa sannan a gan shi, ko kuma kowa ma yana ganinsa? To ba kowa yake ganin manzon Allah a mafarki ko a fili ba. Muƙami ne nan, sai muƙamin ganin ya kai za ka gan shi. Wani zai fara ganinsa a mafarki duk wata ya gan shi sau ɗaya, wani duk sati, to kaga muƙami ne. Wani kuma a kullum ma yana ganinsa a mafarki. Matsayi ne nan, ya danganta da irin soyayyar da kake wa manzon Allah, da irin sa shi da kai a cikin zuciyarka, da irin hidimar da kake masa. Sannan kuma ganinsa a fili, wani kullum ma ganinsa yake, sannan wani kuma muƙaminsa ne ya gan shi a wata ɗaya, ko a sati ɗaya, ko kullum, ko a rana sau biyu. To shi ganin manzon Allah muƙami ne, matsayi ne nan. Idan baka kai matsayin ba, idan ana faɗa ana cewa an